Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan shafi namu, wato mai suna rumbun labari TV. Kamar da yadda za ku kasance da ni ma wa karkar yau, na zo muku ne da wani labari mai cike da man dariya. Ha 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 ha. Akwai wani bahaushe tare da shi da wani ɗan gwari. Wata rana kawai ɗan gwari yana zaune yana cikin shan wata kaɗanya. Yana suburbuda kaɗanyarsa. Can kawai sai ga wannan bahaushe ya zo kawai ya fara masa magana kamar haka. Kai dan gwari wai me kake sha da haka? Gaskiya kamata fa ka dan suburbuɗo ba ka gane ai. Saboda gaskiya bai kamata ba a ce kana dan shan wannan abu kuma ni ma na zo kuma baka san mun ba. Hakan zai zama kamar rowa ne. Ka gane ai. Ka san zaman tare bai ce ai haka ba ko ba gaskiya ba. Ya kamata ni ba ka dan ba da kawai dan suburbuɗa wallahi. Kawai sai wannan ɗan gwari ya ga cewa fa wannan bahaushen fa kamar bai yana mai hankali ne. Kawai sai ya ce masa kamar haka. Ke biya shi me yasa ne kin ci gatsan benza? In ben da san benza irin na ki wannan. Yanzu kawai ina zo ne kin ga ina zo ne na shaye abuna. Kawai sai ki ce miki. To ni fa bani baki fa bani baki. Kawai sai wannan bahaushe shi ma ya ce masa. Ya kake gaya masa kamar haka. Kai dan gwari idan fa baka bada ba gaskiya sai na kai karar ka gurin mai gari. Da ba ku yan garin da yan gwarin da an ba ku masauki sai ku dinka mutane in shege ko. Zan je ne in maka sharri ko in ce na zo na ganka kana shan giya. Wallahi kuma ka san mai gari sai ya kore ka ko. Kawai sai ɗan gwarin ne ya ce masa kamar haka. Kai bahaushe giya guri da wani abu ne za mu baki buki san ba masu mu samu matsala da mutane inda wani abu ne ni san ba ki hakura da je shi dai katanya ga ci to ka kice. Sai bahaushen nan kawai ƙyalƙyale da dariya. Ya ke dan gwari ka ce wato ka ji jiki ko. To da ka kawar wallahi da ka ga yadda ake yin Henry wallahi je ma Henry mai gari kawai kore ka da garin na To a rana ta gama bayan ɗan gwari ya ba wa bahaushe wannan kanya kamar yadda ya buƙata. A rana ta gama kawai sai bahaushen ne yana zaune yana cin wannan abin da ake ce masa wato ɗan sabal. Yana cikin cin ɗan sabal ɗin nan sai ga kawai ɗan gwari nan ya fito. Ɗan gwari yana fitowa sai ga bahaushe yana cin wannan abu wato mai suna ɗan sabal. Kawai sai ya zo shi ma yana ƙoƙarin ya ce ya san masa kamar yadda shi ma ya roƙe sa a waccan ranar. Ya zo yana tambayarsa kamar haka. Sunan ki da ya wuta ba bauchi na malam bahaushe. Wannan menene ne kina ci? Abu wannan sai ka ce jaje gashi nan wani iri. Banza kawai dan gwarin banza. Wannan abu da kake da nake ci ko? Wannan abincin Hausawa ne. Kuma sunansa ɗan suɓul. Wannan abin da kake ganinsa ba a bawa irin kuma a can bakin kasuwa na je na siyo sa don haka ni ban ni baka. A baki hakuri malam bahaushe ki ma ba jiya na miki alheri ki ma ki taimaka ki min alheri ki dan san min wannan ci tun da ni gashi min taɓa ci ba sai da yanayin dandano nashi. To haka ne ka dai sa abincin mu ya fi na yaran ku daɗi ko. Ga wannan guda biyu ka ɗan taɓa yanzu sannan sai in kwatanta maka inda na je na siyo sa kai ma sai ka je ka siyo sa. Yawwa da ka je nan bakin kasuwa za ka same sa. Yawwa to ka ji ko. To shi ganin malam bahaushe yanzu da ki gaya min suna nashi. In kika gaya min suna nashi zan je in nemo sa. Yawwa sunansa ɗan suɓul. Saura ka manta. Ka dinga tafiya akan hanya kana faɗarsa don ka manta ni ba ruwa da. Haka ne wannan ɗan gwari ya dinga tafiya. Yana tafiya yana cewa ɗan sabal. Can sai ya manta ya dinga cewa ɗan sabul ya da ɗan sabulu. Haka ne har ya je kasuwa. Yana zuwa kasuwa kawai ya je ya ce a bashi ɗan sabulu. Akan lashe sabulu. Ya to yana tafiya yana taunawa bakinsa yana kumfa. Ya ce kai
gaskiya bai wannan abu da nake ci ba ni dandano da abun da malam bahaushe ba ni ba amma dai jin same shi in ce to ne irin dan sabol ne wannan irin dan sabol ne ba irin nashi ba. Ya zo kowa yana zuwa sai ya samu malam bahaushe bayan bakin nan nasa ya yi kumfa sosai kawai ɗan bahaushe yana ganin sa sai ce ya ɗan gwari ka siyo wannan abun kuwa ka siyo ɗan sabol ɗin sai ya ce masa ai da nan je kasuwan nan wallahi ba abun da ya samu wai shi mai ga wani ɗan sabol ba sai wani abu da aka mashi yanzu ga shi ya tauna bakinsa sai kumfa yake yi. Shi ko malam bahaushe me zai sun banda dariya Idan ga wace da shege dan gwari wallahi kai kwaba. Idan ka taba ganin an hada sabulu da kuma dan sabul ai ko a baki ma ka wace ce ne wallahi ba haka take ba. Kai wato dai gaskiya kai mugun baho ne wallahi mugun baho ne ka san in bahaushe ya ce baho to mutum ya kai karshen shashasha to wallahi kai shashasha ne. Kai to kun ji ko tun daga wannan ranar an gwari mai ƙarin zuwa ya nemi tayin abincin bahaushe ma ƙarshen labarin kana kai bahaushe ya iya tsaya shage bahaushe